Labarin yadda Umar da Aliyu suka yi ciki a wata yarinya Zainab. A wani gari mai nisa an taɓa yin wata kyakkyawar yarinya mai suna Zainab. A kaf cikin wannan garin babu yarinya mai nutsuwa da hankali irin wannan Zainab ɗin. Zainab ta kasance yarinya ce mai ilimi mai jin kuma maganar manya. A cikin wannan gari kuwa akwai wasu matasa guda biyu wanda ake ce musu Aliyu da Umar. Aliyu da Umar sun kasance matasa ne kyawawa wanda kaf a cikin wannan garin babu matasan da suka kai su ɗaukan wanka da nutsuwa. Ƙillawan idon ɗaya daga cikinsu kuwa ya gano Zainab. To shikenan har ya san yadda suka fara dating da wannan yarinyar. Sun fara dating da Zainab a hankali suna soyayya. Ashe shi akwai abin da ya hango game da wannan yarinya. Ba wai soyayya tsakani da Allah bane ta kai shi gare ta. Sun kasance suna soyayya har Zainab ta kamu da soyayyan Aliyu sosai. Sun kasance ita kuma bata san gaba ɗaya abubuwan da ake shirya mata shi da abokinsa ba. Su kuma waɗannan matasa ne wanda ba su taɓa sanin mace ba a rayuwarsu. To amma kuma suna so su yi testing akan wannan yarinya Zainab. Duba da akwai matan banza a garin amma babu wanda ta burge su sai wannan Zainab ɗin. Ganin cewa ita tsiya ne kamulalliya suna so su cimma burinsu a kanta. Ana cikin haka kuwa soyayyarsu ta yi ƙarfi da ɗaya wannan gayan. Suna soyayya rayuwar soyayya kamar ba za su rabu ba. Ita ko wannan Zainab tana da wata ƙawa. Wannan ƙawar ta kasance tana ba ta shawara akan cewa duk soyayyar da za ta yi ta san irin soyayyar da za ta yi. Ta rage son wannan guy ɗin saboda yanda ta kalli tana yawan ƙaunar shi. Kuma yanda ta kalle shi da abokin shi kullum suna tare suke zuwa gunta. Ita kuma wannan ƙawan nata dama hankalinta bai kwanta da waɗannan samari ba. Duk da cewa waɗannan samari a cikin wannan garin ba a taɓa jin wani aibunsu ba. Su kuwa waɗannan samarin akwai wannan burin nasu da suke so su cika akan wannan yarinya mai suna Zainab. To can ne dama da guda ɗaya suke soyayya. Suna dating tsakaninsu. Ba wani matsala soyayyansu tana tafiya normal. Da su je ko ina tare. Sai aka yi sa'a kuwa aka sa su makaranta ɗaya. A wannan makaranta ɗaya da aka sa su Islamiyya suna karatu tare. Duba da wannan ɗaya saurayi guda ɗaya ne ya shiga wannan makaranta ɗaya ma iya bakin ƙoƙarinsa ya shigo domin su ɗauke hankalin yarinya ta sake aminta da su. Duk da haka suka dage a wannan karatu domin su kalli sun burge ta ba wai don Allah ba. Sai don ganin cewa yarinyar ta yarda da su sun nemi abin da suke bukata a gare ta. Suna karatu normal suna karatu yadda ya zamanto kaf ajin nan babu yara masu kwazo kalansu. Can kuwa ai dating ɗinsu bai yanke da wannan yarinyar ba. Suka ƙara shakuwa har ta jawo wasu ƙawayen nata wanda suke wannan aji su ma suka shaku da wayannan gayi. To amma duk hankalinsu ya fi karkata akan wannan yarinya. Sai wata rana Aliyu ya shirya cewa zai shirya wata ƙwarya-ƙwaryar hidima domin ya gayyaci wannan yarinya mai suna Zainab ɗin. Jin haka kuwa Aliyu ya samu wannan yarinyar yana irin shan cikinta suna hira ɗin nan. Yana ce mata ina so na haɗa wata hidima ne wallahi wata 'yar walima ne sakamakon ina so Allah ya taimake mu akan wannan karatu da muke kuma da soyayyar mu ta ɗaure. Shikenan ita ko ta ce ai hakan abu ne mai kyau Allah ya taimaka Allah ya bada sa'a. A time ɗin da abin ya kusa ka yi inviting ɗina ni kuma insha Allah zan zo ni wannan gurin na taya ka da murna. Cin haka kuwa ya kama murna ya je yake faɗa a wannan ɗaya abokin nashi. Shikenan Umar kuwa jin haka abin da abokin shi ya faɗa mishi akan burin su ya kusa cika da wannan yarinyar. Suka gaggawa suka haɗa hidima da suka haɗa hidiman suka gayyaci wasu daga cikin ajinsu. Wanda yarinya Zainab ɗin nan ta kasance ita ce babbar baƙuwa a cikin waɗanda aka gayyata. Shikenan aka zo aka haɗu ranar hidima ta yi. Kowa ya zo shi wajen hidima Zainab ma ta zo da ƙawayenta. Aka yi walima har suka gayyaci wani malaminsu ɗaya. Ganin cewa ƙawayen sun zo sosai kuma a yanda basirarsu ta toshe suka rasa ta yaya za a yi su fito a wannan yarinyar su ja ta su yi abin da ransu ke so. Malaminsu kuwa ya zo shi ya musu wa'azi a gun. Bayan ya yi wa'azi an sallama kowa saura iya su suna cin abinci. Shikenan can Umar sai ya fita ya kira Aliyu.
ya ce da ya Aliyu ya ce suna zuwa bari su ɗan yi magana, sai yake tambayansa yanzu yana ganin yaya za a yi. Sai Aliyu yake cewa to bari ya gwada wani sa'ansa. Can sai ya kira wata ƙawarsu a cikin wa'innan ƙawayen nasu. Da ya kira ta sai ya ce ta zo da Allah za su ɗan yi magana. Da ya kira ta ya ce da Allah yana so ta kira wannan yarinyar sakamakon dare ya yi yana so kowa a kai ta gida magariba ya gabato. Shikenan suka ɗauki mashina duk suka mayar da kowace yarinya gidan mahaifinta. Saura iya Zainab ɗin ita ce ɗaukan ƙarshe. To ita kuma Zainab ganin cewa ta yarda da su 100%. Shikenan ita bata ji ko ɗar a ranta ba. Baya da haka sai Aliyu sakamakon he suka ce ta zauna ta jira su a cikin wannan gida. A cikin wannan gida kuwa dama akwai abincin da suka ware mata suka ce wannan nata ne ita kaɗai. Bayan ita kuma ta ce to ba damuwa, bayan sun zuba abin da za su zuba a ciki. Ita ta yi suka yi ta ci wannan abincin, ita kuma ta ƙi ta ci. To ganin cewa Umar ya fita kai wacce ɗaya a mashin ɗin ya taho da lemu. A cikin wannan lemon sai ya allurar maganin bacci a ciki. Da ya allurar maganin bacci sai ya taho da shi. Da ya taho da su sai suka ɓare guda biyu. Ya ɓare yana sha suna taɗi. Ita ma suka bata suka ce ta sha. Ita kuma 100% ganin cewa ba wani abu da ya faru, kawai bari ta sha lemon nan tunda tana sha'awa. Ta buɗe baki ta sha lemu. Bayan ta sha lemu shi kuma ya tashi burinsa ya cika akan ita ta aza kawai suna tashi za su ɗauki mashin a miyar ta ne. Shikenan sai ta fara kallon daidai. To a wannan time ɗin bacci ya ɗauke ta shikenan Aliyu suka biya buƙatar su akan wannan yarinya Zainab ɗin. Wanda sai gari ya waye Zainab tana tashi ta ganta a cikin wani halin da bata taɓa tunanin haka ba. Ta firgita sosai, daga nan ta fahimci abin da ya faru. Tana fahimtar abin da ya faru sai suka haɗa ido da Aliyu. Da suka haɗa ido da Aliyu kawai sai ta fashe da kuka. Take cewa na yarda da ku amma kun ci amana na. Ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba Aliyu da Umar. Ni za ku ci amana, a ni za ku yi wannan tozarci. To ku biyo mu a cikin wannan labari domin ku ji yadda ta kaya da irin gwagwarmaya da aka yi a wannan labari. Idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin ka daure ka yi mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa yanda muna kawo sabbin labaranmu za ka kalla. Kuma muna ba da waɗannan labaran ne domin jan hankali ga iyaye. Mun gode.